An dakatar da kwamishinan zaɓe na jihar Adamawa da ke arewacin Najeriya bayan sanar da sakamakon zaɓen bogi. Hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya INEC ta dakatar da kwamishinan tattara sakamakon zaɓe na jihar Adamawa wato Farista Hudu Ali daga aiki. Cikin wata sanarwa da hukumar ta fitar a ranar Litinin ta ce kwamishinan ya fita daga ofishinsa har sai abin da hali ya yi. Ta ce daga yin sakataren hukumar na jihar Adamawa ne zai karɓi ragamar aikin. Jami'ar hukumar zaɓe Zainab Aminu Abubakar ta ce an dakatar da kwamishinan zaɓen ne har sai an kammala bincike, inda daga ne INEC za ta bayyana matsayarta kan lamarin. A ranar Lahadi ne da kwamishinan zaɓen jihar Adamawa ya fito sanar da Aisha Binani a matsayin wani lashe zaɓen gwamnan jihar Adamawa tun kafin a kammala tattara sakamakon zaɓen jihar. Sai dai INEC ta ce matakin da ya ɗauka haramtacce ne, na haka ba za ta yi aiki da shi ba. Yanzu haka dai kwamishinan zaɓe na hukumar INEC reshen jihar Adamawa Hudu Yunusa Ari na cikin tsaka mai wuya bayan da ya bayyana sakamakon jihar Adamawa ba bisa ka'ida ba. Tun a ranar Lahadi karfe 1 da INEC ta mai da sakamakon zaɓen zuwa ranar Asabar karfe 11 na safe bayan da aka kammala sanar da sakamakon zaɓe na ƙananan hukumomi 11 cikin 20. Amma daga bisani kafin 11 na safe kwamishinan ya fito da karfe 9 na safe ya bayyana cewa ya takarar jam'iyyar APC wato sanata Aisha Dahiru Binani ce ta lashe zaɓen da aka gudanar a ranar Asabar a jihar. Kafin a bayyana Binani a matsayin wanda ta lashe kujerar gwamnan jihar Adamawan, ita cike bin gwamna mai ci Ahmadu Umar Fintiri na jam'iyyar PDP wanda ya ba ta tazarar ƙuri'a 31,249. Sai da INEC cin wata sanarwar gaggawa da ta fitar ta ce ta soke matakin na Ari, yana ta kira ga 'yan Najeriya da su watsi da sanarwar da ya fitar. Haka kuma INEC ta yi sammacin kwamishinan tattara sakamakon zaɓen na jihar Adamawa da wasu jami'an zuwa birnin Abuja. Bayanai sun ce kwamishinan zai gurfana a gaban kwamitin hukumar ƙarƙashin jagorancin shugaban hukumar Farfesa Muhammadu Yakubu. Tun bayan wannan sanarwar da magoya bayan gwamnan jihar Ahmadu Umar Fintiri suka fito domin nuna bakin cikinsu akan wannan abun, inda suka fara zanga-zangar lumana a cikin birnin jihar Adamawan wato Yola. Ya zuwa yanzu da hukumomi na ɗaukan matakin da suka dace akan wannan sanarwar da aka yi.